kare mu zuwan bala'i, Allah kare mu shiga musifa, batun ya kai Nijar filisa fasa, in akai arewa za a rusa, Nijar Najeriya habu guda ne, Nijar Najeriya habu guda ne. YouTube jikan da TV. Najeriya Nijar mu zauna lafiya, yakin kar a yau ina ta magiya, mu haɗa kanmu ba batu na wariya, mu zauna lafiya ya fi mitiya. ECOWAS ku haɗa kanmu kunjiya, ku duba zantukan da ne ku waiwaya, don Allah kar ku samu shawiya, shugabannin arewa kunjiya, ku mai da hankali akan tsaro mu zauna lafiya. ECOWAS jikan da tuni ina ta magiya, bar batu na yakin nan kai a kashe rayukan nan, musulmai ne kasa nan, zubar jinin musulmi bai kamata ba, ranar daina yakin ba mu santan ba, addu'a mu dage mu gaba a yodin ba. Nijar Najeriya habu guda ne. Ko ina duniya batun gaba bakariya, Najeriya da Nijar uwa daya uba daya. Sai akwai ruwan ciki ne za a ja na rijiya, batun a yakin Nijar mu ba mu goya baya. Muna da matsala na manoma da makiyaya, da aje Nijar da yaki ai gwara duba baya. Muna da matsalar Boko Haram cikin Najeriya, ya za a ce murya su za ya dinki gwariya. Yan bayan duk ga daɗi a ƙasar mu sun yi gayya, ana ta kidnapping a cikin ƙasa gaba ɗaya. Mun yarda mu aje yaki ba, cikin sabon ga alkhairi ba, mai dace da addini ba, mai dace da al'ada ba. Nura ne bibike ne waɗansu sun gane, wasu za su ce babban kai sun ji suna. Nijar Najeriya ku guda ne, da yar batun da zan yi yanwa ku buɗe kunne. Da mu da ku addinin mu guda ne, baya ga haka mu da ku dukan mu makota ne. Uwa ɗaya uban mu ma guda ne, duk mai shirin hatsaniya na ce ya dakata ne. Idan ka ce yaƙi kada a fasa, tuno da manufa arewa ma fa za a rusa. A ce a yaƙi ƙasar musulunci, da sunan kwacewa waɗansu 'yanci. In gaskiya ke bidar a ɗauko, a bi su ta lallama na san dole za su sauko. Na ji malamanmu na bayani, a duba wannan lamari tun kafin ya yi muni. Wannan duk shi ne fa mafitar mu, mu kara addini da al'adar mu. Najeriya Nijar mu haɗa kanmu, kar mu biye wa 'yan zigi da ba su san ƙasar mu. Abdullahi na lafiya ni ne, batun da ne kusa shi bisa mizani. Allah kare mu shiga musifa. Kai shugaba ka duba manyan ƙasa ku duba. Nijar ba za mu kyare su ba, ba za mu so a yaƙe su ba, zumunci ba za ya yanke ba, da su kuma ba za mu ware ba, alaka ba za ta kare ba, na ce shugaba a duba su dai. Bola tunu zaman lafiya a shirya shi dai. Ina malaman ƙasa ta, idan an taɓa su to an taɓo mutanen arewa suke ruwa. Allah kare mu zuwan bala'i, Allah kare mu shiga musifa, batun ya kai Nijar filisa fasa. Ni fahimke dina dole ne, dan Allah batun ya jin ajanye, dan Allah batun ya jin ajanye. ECOWAS dan Allah ku janye, shugabannin ƙasa ku janye, gwamnoni ma ku janye, 'yan majalisu ku janye, sojoji ma ku janye, 'yan sanda ma ku janye, alƙalai ma ku janye, lauyoyi ma ku janye, 'yan jaridu ma ku janye, dan yakin bai kamata ba, yakin nan bai kamata ba. Halin da muke cikin ma ya isa, ba sai an karkashe mu ba, ba sai an karkashe mu ba. Allah kare mu zuwan bala'i, Allah kare mu shiga musifa. Haka Afrika ai abu guda ne, Najeriya da Nijar tamkar uwa guda ne. Ya kamata ECOWAS wannan batun ku gane, damuwa na Nijar sulhu yake bukata. In batuna yayi zafi kar ku ce fishi ne. Mr. P Tinubu ya kamata ka gane, in kura na maganin zawo ta yi wa kanta, dama gwano baya jin warin jikinsa. Dan Allah ECOWAS a duba duk batunmu, zai fi kyau a magance abin da ya dame mu. Nijar Najeriya guda ɗaya ne gunmu. Ibrahim Hasken waka yake bayani. Allah kare mu shiga musifa. Faɗa da yaƙi babu riba, masu so a yi faɗa su tuba, in fa sun za su sha azaba. ECOWAS ku natsi da ku duba, zaman lafiya fa shine riba, mu zauna da junanmu banda gaba.
ECOWAS gaba ɗayan mu Afirka ne, kar mu yaƙi Nijar domin ƴan uwanmu ne, kar mu kashe junanmu dukan mu ɗaya ne. Mu kyale ni adawa masu zuzzugawa babban yaro ne. Allah kare mu zuwan bala'i, Allah kare mu shiga musifa. Ya, Nijar Najeriya, a yau zan yi shari'a. Ba ma bawa juna ciwon kai kamar malaria. Na duba nahiya, batun zaman lafiya. Babu kamar Nijar da kasar mu Najeriya. Please mu zauna lafiya, kar mu tashi nakiya. We are peaceful living neighbors, Nijar da Najeriya. Ya, haba shugabanni kuna kallo za a tada yaki. Bayan zaman lafiya, ya fi zama ɗan sarki. Zama ɗan sarki, ya fi zama sadauki. Zama su dauki ai yafi zama dan zaki. Ya ishe boy kirati baby. Allah kare mu shiga musifa, batun ya karni da filisa fasa. Mu zauna lafiya sannan mu daina yin fada. Zatman na fada ni zana so ku gane kai, bana so mu ware in an yi za mu kare to Allah ma ya kare san nan ya bar mu tare. Shugaba a duba ba mu son hukuma, soja sai ku koma san nan ku ba mu koba. Dan Allah a fasa ba ma son aiki sa ha. Ba ku ECOWAS kira nake gunku, su wani dare sulhu su fi kyau gare ku. Sai sojojin kuna da tsari kanku, biyu su dai ta lalama walla za su ji ku. Za su karɓi duk abin da za ku zo da shi, ku sulhunta zai fi kyau ku yi fushi da shi. Na sani ba zai tsorasa al'ummarsa ba. Allah kare mu zuwan bala'i, Allah kare mu shiga musifa. Batun ya karni da filisa fasa, in akai arewa za a rusa. Nijar Najeriya habu guda ne. Nijar Najeriya abu guda.